ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. to magana kan annabi alayhi salamu abu ne mai faɗi domin huwa al-bahru min kulli nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal judu sahilu. faɗi ne ba san ta inda mutum zai kama ba. to da farko abinda nake ganin zan yi magana in ɗan ja hankali a kansa shine matsayi na manzanci. matsayin manzanci shine Allah maɗaukakin sarki da ni'imarsa. wannan ni'imar ita ake kira mutlaqun ni'ima. akwai an-ni'imatul mutlaqa, ni'ima wacce take gama gari, Allah yana raba ta ga wanda yake so da wanda baya so. ita ce ni'imar samarwa bayan da ba abu a samar da shi, sai ko ni'imatul imdad wanda za a taimaka masa yadda rayuwarsa za ta ci gaba, sannan da kuma irin kyaututtuka da za a yi kamar na dukiya kamar na sarauta, wannan da wanda ake so da wanda ba a so duk ba su aiki. mun ga ya ba wa annabi Sulaimanu alaihi salamu mulki, ya ba annabi Yusuf alaihi salamu mulki, kuma an ga ya ba Fir'auna mulki, ya ba Namruzu mulki. ashe ana ba wanda yake so ana wanda ba a so. haka dukiya ya ba Qaruna ita, ya ba Sina Abdurrahman bin Auf ita. to amma radiyallahu anhu. amma mutlaqun ni'ima ita ce ba wanda yake ba sai wanda yake so. ita ce ni'imar aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu, kuma a taimaki mutum ya bada gaskiya. to aiko annabi daga cikin annaba alaihi salatu wassalamu shine abin la'akari. Allah madaukakin sarki ya halicci mutane kuma ya ba su ruhi. sauran ruhi na sauran gama garin jama'a ruhi ne da ba shi da capacity mai nauyi, amma na annaba alaihi salatu wassalamu ya ba shi wani zubi ba irin na sauran mutane ba. wannan zubin da aka ba shi zai iya mu'amala da mala'ika, ya ga mala'ika mararan su hudda da shi ba tare da ya girgiza ko na biya same shi ba. wannan shine ruhin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam. Allah ya yi haka ne domin su karɓi sako daga Ubangiji subhanahu wata'ala kuma su isar da shi ga bayansa. to sai kuma ya ba su gangar jiki ita kuma irin ta mutane, wadda za su iya mu'amala da mutane ba tare da mutane sun jikkata ba. nan sun karɓa a gurin mala'iku, sun karɓi sakon Ubangiji subhanahu wata'ala dan suna da capacity da za su iya hudda da su. nan kuma suna da ɗabi'a irin ta mutane da fahimta irin ta mutane, kuma za a iya mu'amala da su irin ta yau da gobe. to da ita ko mutane suke mu'amala da su su isar da sakon Ubangiji subhanahu wata'ala. to babban abin da zamu yi la'akari da shi shine sauke mutum daga son zuciya, a ba mutum dama ya sassaki dutsen Uhud da farce, ya fi wannan sauki. ka raba mutum da abin da ransa yake so, a baka dutsen Uhud. in anan Najeriya na ce ka je dutsen Kwatarkwashi, ko nan Kano a ce ka je ka dutsen Santolo wanda yake tsakuwa, ka sa farce ka dinga sassake shi, yafi sauki ka canja mutum daga ɗabi'arsa ta son zuciya zuwa bin daidai. to annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da abubuwan da sauran annabawa alaihi salatu wassalamu su gamu da shi ba. daman ita rayuwa fuska biyu ce da ita,
ɗaya fuskar ibada ɗaya fuskar ibtila'i. Kowane mutum in yana so ga wanda Allah lafiya sai ya haƙuri akan haka. To annabi sai yayi ibada ya ba Allah ba abin da bai yi ba sai kuma ya gamu da ibtila'i wajen isar da saƙon. Kuma Allah ya kaddara annabi alaihi salam ya haɗu da al'ummar da take da gilza, balarabe na ƙauye mai kaushin hali kuma kansa a ɗaure iki, amma ka ce su zai magana da su. Suka zo mutanen da ya fito daga cikinsu mutanen Makka suka yi timbe, suka waye gari cewa babu zancen wata alaƙa ko wata soyayya ko wata uwantaka ko wata haihuwa ɗa da uba ko ɗan waɗan wace muddar mutum ya rabu da bautar gunki shikenan sun yanke alaƙa. Haka aka yi da annabi alaihi salamu ya gamu da ƙalubale iri-iri. Akwai wanda suka haɗu da annabi alaihi salamu yake cewa da shi, ka ce kai annabi ne? Ce yi. Sai ce Allah ya rasa wanda da zai aiko sai kai. Kalmar da ya gaya masa kenan, amma annabi su bai ce da shi ta tafar ba, domin mai isar da sako hakuri ne aikinsa. Ya je ɗa'ifa ya same su, sai shi wani da suka haɗu da shi sai ce, in kai annabi ne to ai kayi yawa, wato akan ka saurare ni, kuma ne kankanta ne tsarro in saurari annabi. In ko ba annabi bane ne nafi karfin in saurari makaryaci. Kaga dai ya toshe kowace kofa. Annabi alaihi salam ya hakura a haka akai ta yi. Al'umma mai kaushin hali wadda ba su salli salama ba, wadda ba sa buƙatar dalili, idan ɗan uwansu ya ce wayo to ba za su tambaye me ya faru ba, duk wanda suka nuna sai bayan an kashe shi sannan a ce wa me ya maka. la yasaluna akhahum hina yandubuhum fi na'ibati alama qala burhana, su ci masa me dalili ba. Amr ibn Kulsum ya je gidan sarki Abu Amr ya sauka da mahaifiyarsa, sai mahaifiyar Amr ibn Kulsum ta shiga gidan sarki gurin mahaifiyar sarki, sai mahaifiyar sarki ta ce bari in jarraba ta, an ce mai girman kai ce ba mai sa ta ba mai hana ta, ce ta ce mai komin ƙwarya sai ku ce kururuwa. Ta ce yaushe zan zama baiwa, na zo bakunta za a mai da ni bauta a ce in yi ƙwarya. Wannan kururuwar da ta yi ɗanta yana fada da sarki, kawai da ya wuf izari takobin sarki sai cire kan sarkin, ya shiga gida ɗauko uwarsa ya ce tuhaddiduna wa tu'idina ruwaidan matakuna li ummika maqtawina, yaushe zamu zama bayin mahaifiyarka, bi anna nuridir rayata bidan wa nasduruhunna humran qarrawina, muna fita da tutoci farare amma kamu da sun zama kamar karan dafi. To irin wannan mutanen annabi alaihi ya zauna da su, sannan ya kalubalance su da alqur'ani, suka kasa yin wani abu. Bayan ya kalubalance su zo da ayoyi surori 10 suka kasa, sannan su zo da sura ɗaya tak, kuma su je su kirawo waɗanda za su yi musu shaida ba shi ba, suka kasa. To daga nan sai kuma dan a ƙara harzuka su a sa su ya za su yi, sai ya ce da su da inda aka gansu uki zuwa kutilu ta katila a kashe su. To duk abin da za su iya su yi ƙur'ani ƙalubale ba su iya ba. Amma ina so mu sani balarabe baya taɓa karɓar wulakanci, amma dole suka karɓa. An tarata ɗan Shaddadu, in ka ji waƙarsa yana ce hakim su yi haka fi riƙabil uzali wa iza nazalta bidari zullin farhali wa izal jabanu na haka yau makarihatin khofan alayka min izdihamil jahfali faturuk maqalatahu wa la tahfal biha wa qadim iza haqqal liqafil awwali la tasqini ka asal hayati bi zillati wal fasqini bil izzi ka asal hanzali
ka asil hayati bi zillatin ka jahannamin wa jahannamin bil iz adibu manzili to wannan shine mahallin shahidi yace kan nan da giguna shanu ka bani in sha ko ta kai yawan gidauniya ba zan damu ba muddar babu wulakanci a ciki babu tozarta babu kaskanci domin ita rayuwa in akwai kaskanci kamar jahannama take yace kai jahannama in ba dan tozarta a ciki ba gurin zama ne mai daɗi kamar qur'ani ya lallasa su haka suka hakura annabi alayhi salam ya samu shekara 13 ana wannan balahirar ana yaki ana kashe mutanansa inda aka wa Yasir da Sumayya yazo ya gansu sai kalma guda ɗaya faɗa sabaran ala Yasir inna maw'idakumul janna aka koma gidan Arqam ibn Abi Arqam nan aka dinga zuwa ana buya ana ake koyo wani abu aka umarci sahabbai su hijira zuwa Habasha suka tafi Habasha su game da matsaloli a hanya da dai sauransu har aka kai ga kuma inda shi kansa Annabi alaihi salam suka zo su share shi daga doran kasa Allah subhanahu wataala ya masa izini ne ya koma Madina bayan ya bi matakan da zai bi na shawo kan mutane da kuma neman mataimaka wanda za su taimake shi a waje mutanen Madina Allah ya musu tagomashi musu gidan dogo sai karɓi musulunci Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina to anan Madinan ya gamu da wayansu kalubalen ko bayan a Makka ya haɗu da kalubalen mushrikai to a Madina kuma ya gamu da kalubalen munafikai to kuma kalubalen Yahudawa wanda nasu ya fi nau'ancin saboda su masu ilimi ne sannan da Nasara sannan Larabawan Najdu da kuma waje daular Farisa da daular Rum duk haka ya gamu da wannan kalubalen Annabi alaihi salamu ya ci gaba bai sako-sako ba bai rauni ba bai koma baya ba sannan duk wani plan na yaki ya shirya shi awa 24 ta kowane lokaci abinda yake faruwa a tafin hannunsa yake alaihi bai taba wuya gare shi ba sallallahu alaihi wasallam haka ya ci gaba da yin wannan kowanne sai da ya dauki matakin da ya kai shi kasa yayi maganin su tunda yake bai taba tsari aka tsara shi aka samu karaya a cikin sa ba duk abinda aka tsara sai da aka kai ga nasara har ta kai ga an shekara 10 a Madina wanda lokacin da yake tafiya Madina nan Suraqatu dan Malik ya haɗu da su akan yana so ya ci gasa da aka dora ta taguwa guda 100 abin ya ci tira Annabi alaihi salam ya ci rike hannunsa ya daga shi yace ya zaka yi ranar da za a ci Farisa a dauko munduwa ta Kisra a sa maka wannan maganar da Annabi alaihi salam ya faɗa abun lura a ita wannan tafiyar da suke ta mutum uku tana cike da nutsuwa tana cike da kwanciyar hankali tana cike da amincewa Allah subhanahu wataala domin a lokacin Annabi alaihi da abokan tafiya ba su mallaki inda suke sa kafa ba amma ya rike hannunsa ya ga masa cewa za a yi haka ma'anar wannan Annabi yana da tabbas yana da siƙa zai isa Madina lafiya in ya je Madina yana da siƙa da aminci zai rayu a Madina lafiya sun yana da siƙa da aminci zai zo ya kwace birnin Makka yana da siƙa da aminci zai kwace jaziratul Arab gaba daya yana da siƙa da aminci cewa matasan musulmi za su haura jaziratul Arab za su je su rushe daular Faris wacce ta shekara 4000 kuma za a dauko munduwar a sa masa kuma sai da hakan ta faru to Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da kalubale iri daban-daban na farko shine zakatan mutane wanda suka yi tsatsa sannan kuma suka yi gyambo kuma gyamban yake wari na san duniya na sha'awa na fushi na keta na san isa duk su ya fuskanta amma wayannan zakatan gabaki daya da Annabi alaihi salam ya yaki da su ba da kowa yaki ba da abu ɗaya yaki Iblis wannan fuskar da Iblis kadai Annabi sai buga sai da ya kai Iblis ƙasa Yahudu ya kai su ƙasa Nasara ya kai su ƙasa munafikai ya kai su ƙasa Larabawan Najdu ya kai su ƙasa
daular rum ya kai ta ƙasa, ta farisa ya kai ta ƙasa alayhi salamu. shi sa lokacin da ya je hajjin bankwana abin da ya faro shi kadai sai mai ɗakinsa na Khadija radiyallahu anha da dan uwansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da kuma bararransa Zaid ibn Harisa su kadai suka karba. Amma da yazo hajjin bankwana mutum 100 da 40 da 400 ne suka tsaya wato tare da shi. Ma'anar wannan yayin nasara akan abin da Allah ya aiko shi. Shi yasa in yayi hudubar yake tambaye su shi na isa da sakon Allah sai su ce na'am nasata wa ballagta ka isar kuma kai nasiha ba daga ganiya ba. To wannan annabi mai tarin albarka sallallahu alaihi wasallama babu abin da zamu yi masa sai godiya, sai kuma fatan Allah ya saka masa da alheri, sai kuma yawaita masa salati sallallahu alaihi wasallama da kokarin koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake so in ƙara jawo hankalinmu a nan shi ne wannan annabi mai tarin albarka wanda na nuna wa duniya ne, kuma ba za ka yi da na sani ba, kuma ba za ka yi da kaice ba in ka ɗaga shi ka nuna. Shi ne annabin da kafin mu'ujiza ta sauka ta goyi da bayansa ɗabi'unsa su suka shaide shi. Halayen annabi alaihi salamu ƙarfinsu ya fi na mu'ujizar da ya zo da ita. Domin mu'ujiza in yi haka ruwa ya zinga fitowa wani zai dinga ganin rufa'i da aka yi masa, an yi kiran bishiya ta zo, amma waɗannan halayen duk duniya ba wanda yake ganin dabara aka masa. Haka Allah ya gine shi a kai hanar ladaihi ummahatul azaim. Duk abin da ka sani na abu shi yasa da yazo yace yana jin tsoron ko wani abu zai same shi, mai ɗakinsa ta karanta masa karatun ba ta ce kalla ko wallahi la yuhzika Allahu abada, na rantse Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilur rahima, kana sada zumunta, wata hamilul kalla, kana ɗaukar nauyin mutane, wata inu ala nawaibil haq, duk wata musifa an ka tabbata ta gaskiya ce kana bada gudunmawa ka warware mutum ka fidda shi daga ciki, wata qarid daifa, kuma kana yi wa bako ka baki ka sauke shi kai masa 19 ta arziki, wata sidqul hadisa, in ka tashi magana kuma babu tuntube a harshen ka, gaskiya kake faɗa. Me wannan har abada ba zai gamu da wato wulakanci ko tozarta yaji kunya ba. To kaga wayannan kyawawan halayen su suka bashi karbuwa a gurin mutane. Ya ci gaba da yin wannan, sannan ya zama yana da abu 4 ko yana da abu 3 dangane da shi kansa da kuma 3 dangane da mutane. Annabi sallallahu alaihi akan kansa baya riya, duk abin da yake yi saboda Allah yake alaihi salatu wassalam. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu ya bar ikisari, yawan surutu, baya magana da yawa saboda cikar hankali ce take hana magana. Wani lokacin wuni guda gabaki daya in ya faɗi kalmomi 2 3 shikenan an kare. In zai magana so 3 yake, sannan bishidu kaihi zai faɗe ta sosai, sannan zancensa kamar carbi ne, in ka daga zai dinga baza kwas kwas kwas, ko ce kalma a mahallinta da lokacinta yake, baya gintse magana ko baya yin ta mai yawa, ko ce gurgudan bukata yake sauke ta, kamar da na ummi ma'abadin ta faɗa radiyallahu anha, fasalun la nazarin wala hazar. Sannan kuma ka annahu harazatu nazmi yatahaddarna, haka zancen sa yake alayhi salatu wassalam. Masalan a wuni in yace innamal a'malu binniyat, sai shuru, sai duk kowa ya kiyaye wannan, sai sake cewa innamal a'malu binniyat, sai shuru, sai kowa ya kiyaye, sai sake faɗa. Wataƙila wata rana in yi wannan ba zai sake magana ba har gobe, baya magana da yawa. Sannan abu na 3, duk abin da ba zai amfane shi ba wala duniya wala lahira baya cikinsa alaihi salam. To wannan shine bangaren sa shi alaihi salam. Bangaren mutane kuma, na farko baya aibata kowa, na 2 baya zargin kowa, na 3 baya neman al'aurar kowa. Wanda duk ya zauna da shi haka zai gani kuma haka zai koya.
kuma yace kar a yadda a kawo masa labarin wani marar daɗi saboda so yake in ya ga mutane ya dinga ganin su da kirji lafiyayye. Duk wanda ya ga maka mugun abu nasa duk ko shekara nawa in kuka ganshi wannan mugun abu ne zai fare maka sallama. shi yasa ba a san fadar wani abu mara kyau na mutum, sai ya hana, kuma ya hana mu kwana da wani mutum a zuciyarmu a kullace. Wannan ɗabi'un na faɗe su ne domin mu yi ƙoƙari mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan. To abin da nake so dai da akwai wata tambaya da wa'insu 'yan jaridu suka mun wata rana da na yi lakca a cikin watan Rabiul Awwal cewa wace gudunmawa Annabi alaihi wajen zaman lafiya. A gurguje ne ba su ansa sosai, na so a ce na yi magana akan zaman lafiya din, kuma wancan abin ya ja ni wataƙila in rufe wannan ɗin ba zan magana a kansa ba. Mu an yadda haka? na'am? ta an yadda in rufe ta? to Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya ba wa duniya wato gudunmawa a zaman lafiya. Shi gudunmawa da Annabi alaihi ya bayar mai tushe ce mai saiwa, ba gudunmawa ce an galala ba. Da mafi yawan zaman lafiya da mutane suke faɗa a yanzu shine kurin ka ji shiru kamar ba a doke-doke a gari ko jefe-jefe shine zaman lafiya. A musulunci ba wannan ne zaman lafiya ba. Zaman lafiya murhu ne, ina da duwatsu guda uku. Ɗaya dutsen shine alfardu, mutum ɗaya, kowane mutum tubali ne na rayuwar al'umma. Ɗaya dutsen shine gidan aure, ɗaya dutsen shine mujtama. To anan annaba sai dasa zaman lafiya. Idan mutum shi kadai bai samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi gidaje su samu zaman lafiya. Idan gidaje ba su samu zaman lafiya ba, to bayan da za a yi sama gari ya samu zaman lafiya. To sai aka ɗauko daga farko mutum a dasa masa abin da zai ba shi zaman lafiya. Na farko sai shi ya zama da nutsuwa, yana da kwanciyar hankali, babu abin da yake tasar hankalinsa. Tushen kwanciyar hankali da nutsuwa shine aqida ta musulunci. Ita kuma aqidar babu rufa-rufa a cikinta, babu rufa'ida, babu kuma irin ɗaurin gwarmai ɗin nan wanda suke kira turanci hodgepodge of unrelated ideas ko kuma jumble of unrelated ideas. Komai na musulunci is simple, a fili ike. Abu na farko Allah ɗaya, wannan Allah ɗayan laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Wannan Allah ɗayan khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin komai. Sannan wannan Allah ɗayan shine alhayyul qayyum, rayayen da ba zai karɓi mutuwa ba, ko mai kula da komai, ba abin da yake kubuce masa. To sai kuma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne, ko basharun yuha ilai, mutum ne yana da ɗabi'u irin ta mutane, amma ana masa waye, yana karɓo hasken Allah, yana ɗora mutane a kai. Saboda haka ya zo da alƙur'ani. To wanda ya samu wannan ya samu tushen zaman lafiya, domin ba shi da rarraba hankali. A ce wannan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, wancan Allahnsa ne, hankalinsa zai rabu. Amma an tsaye da shi akan abu guda ɗaya. To bayan ya samu wannan, to sai kuma abin da zai bashi ɗumanina. Me ɗumanina? A haɗa dangantaka tsakaninsa da mahaliccinsa don ya samu kwanciyar hankali. Sai Ubangiji ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayanka suka tambaye ni, ka ce ni a kusa nake. Ujibu da'awatad da'i idza da'a. Duk wanda ya roke ni zan amsa masa. Wannan an yi ne don ka samu nutsuwa, cewa Ubangijin wannan da kake bi wato mai sauƙi ne, ba shi da mai gadi, ba shi da wanda zai shige maka gaba
in ka zo za ka yi mu'amala da shi muddar ka ba da gaskiya ka ba annabi alaihi salamu kenan. Amma a ce a ƙofarsa akwai mai gadi sai an maka iso, to babu wannan. Sannan kuma ya buɗe maka hanya wacce idan kana son ganawa da shi abu ɗaya za ka yi alola. Kana yin alola fuskanci alƙibla kana cewa Allahu akbar, to gana tsakaninka da Allah kuma ta shiga. A lokacin ba protocol da zai baka lokaci wanda zai cika minti kaza za ka yi. A wani lokacin hatta mala'ikun da suke tare da kai ba su san abin da kuke ba kai da mahaliccinka sai in ya gaya musu. Ko ba wanda zai ce da kai ka daɗe waɗansu suna jira sai lokacin da ka so ka ce assalamu alaikum. To an maka wannan ne don kowane mutum ya sami nutsuwa. To bayan an yi wannan mutum ya san dangantaka tsakaninsa da Allah mai ƙarfi ce, to sai kuma aka zo aka ce maka at-takalifu wa daqa. Akwai takalifi akwai kuma ikonka abin da zaka iya. Nan ma sai aka baka kwanciyar hankali aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai wata ibada sai wanda za ta iya. Kaga ba a saka a cikin uku ba, ka samu kwanciyar hankali, domin ita ibada in aka dora maka ita wadda zaka iya wadda ba zaka iya ba, to abin da zai biyo baya in ma duk wata baiwa da Allah ya baka a murkushe ta a kashe ta, in ma kuma kai ta waye ka gibi. To sai aka bada ita daidai gurgurdan da zaka iya. Saboda haka ibadin sai aka dora su akan azima. In ka samu kanka a wani hali sai kuma aka komar da kai kan ruksa. Idan akwai ruwa zaka yi alola, inda lafiya zaka yi alola, amma in rashin lafiya ta shigo sai aka sauka daga azima kuma ruksa. In ba ruwa shi ma ka koma daga azima koma ruksa sai kai taimama. In kana sallah raka'a 4 in tafiya ta kama ka saboda yankin azaba ce sai ka ce an maida su zama biyu, kuma an so ka jawo lokacin wata ka hada ta da wata kai. Wannan an yi ne saboda a nuna maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan kuma abin da aka ce zaka ɗebo aljihunka ne ka bayar, sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Mai gida an zai ce da iyali liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Shi kiran gurgurdan abin da mutum zai iya gurgurdan ikon sa. Wannan an yi ne dan fardu ya samu nutsuwa, hankalin sai kwanta. In an samu kwanciyar hankalin mutum to komai zai tafi daidai, in nutsatse ne shi. To bayan an yi wannan takalifin, to ba a so a wato a kashe maka wa'yansu abubuwa naka ba. Sai aka ce bayan an yi takalifa an ɗora maka ibadu, to akwai kuma ashwaq da daruriyat. Ashwaq shine abin da kake buri na sha'awa ta rayuwa. Akwai sha'awar ci, akwai sha'awar sha, akwai sha'awar mallaka, akwai sha'awar ado, akwai sha'awa ta auratayya. Sai musulunci duk bai kashe su ba. In aka kashe su an samu abin da Laraba suke kiransa kaftu. To wanda aka yi haka ba zai rayu cikin kwanciyar hankali ba. In kuma aka sake su kai tsaye, to anan kuma zai zama dabba. Dabba ba abin da take sai abin da take sha'awa kawai shi za ta yi, ba mai tsare ta. Sai aka ce sha'awa ta harkar auratayya bi da ita ta hanyar aure. In ka bi da ita hanyar sai ta daga kadarinka a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan in ka zo wajen cin abinci, in ka bi hanyar da aka tsara mai tsafta, to sai ta daga kadarinka ka zama mujabud da'awa, domin a ɗibda'a maka tujab da'awatuka. Abincinka ya zama tsatsarka da ka daga no ka ce ya Allahu zai ce da kai labbaika ya kula. To kaga musulunci ya bawa mutum daya yanda zai samu nutsuwa a cikin al'umma. To bayan an yi wannan, to sai kuma abin da yake cikin zuciya na fushi, shi kuma Allah bai yi doka ya hana yin fushi ba, sai ya bi ta hanyar rarashi da targibi kwadaitar da kai. Sai ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya hakuri kuma ya gafarta, kaga bi suke a haɗe, as-sabr wal ghufran. Domin in mutum ya hakuri
bai gafara ba to zai zama yayi kullata zai tare shi gaba irama zai haƙuri kuma zai yafe kaga zuciya za ta kwanta in fa ta kwanta ba ko za ta juye ta zama ciwo kuma sannan kuma sai ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas wallahi bil muslimin ba a ce baka fushi ba zaka haɗe fushin sannan in an haɗe fushin kuma afuwa ake akwai wanda zai haɗe fushi ya ce za mu haɗu gaba amma a musulunci an ce ka haɗe kuma kai afuwa wabin da zai zame maka miki a zuciya an cire shi zuciyarka lafiyayya ce sannan bayan an yi wannan to rayuwa tana faruwa a dinga samun matsaloli da abubuwan bakin ciki ba a yi doka a ce kar ka ƙara bakin ciki ba in aka ce kar a ƙara bakin ciki sai zuciya ta bushe ta kuma dutse bushewa sai aka ce bakin ciki ɗabi'a ce za ta iya faruwa in ta zo ga matakin da za ka ɗauka ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min as-samarati wal anfusi was-samarati sai ce wa bashir as-sabiri allazina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaga nan an baka dama idan abun bakin ciki yasa ba a ce ba za ka yi ba za ka yi amma kalmominka su gamsar da ubangiji ka sami yardar Allah shi annabi alaihi suna mana a aikace lokacin da tsansa annabi sai na Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu irasu sai annabi alaihi salam ya ce ya Ibrahim inna li firaqika lamahzunun mu mun yi bakin ciki na rabuwa da kai amma al'aina tadmau ido yana zo da hawaye wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana harshe ba zai faɗi komai ba sai abinda Allah ya gamsu zai yarda da shi to kaga an buɗa bala'i zai iya samuwa ba a ce kar kai bakin ciki ba za ka yi amma ga matakan da za ka ɗauka kaga ɗan adam ba a kashe masa duk abin da yake tattare da shi ba to wannan a ɗan takaice shine ɗan ba na yanda ɗan adam yake zama mai wato lafiyayye ko mai zaman lafiya in yana da wannan nutsuwar duk hudda da za a yi da shi to za ta zama mai kyau to sai zaman gida shi kuma ana ɗora shi ma akan dutse uku shine salamatul baiti tsora gida shi kuma in za a yi shi sai an duba sai an yi zaɓe matar a duba ta a ga sha'anin addininta da bin Allahnta da kiyawar shari'a shi kuma namiji a samu cewa mai amana ne ko mai kula da amana ne kuma yana da kyawawan halaye idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wanda da za a bawa ya to a tabbatar yana da addini sannan kuma yana da kyawawan halaye to me wannan shi ake ba ya in ba a bashi ba fitina da banna za ta afku a doran kasa ita kuma mace ana aurenta saboda ɗayan hudu ko kyau ko dukiya ko nasaba ko addini sai annabi alaihi wasallam ya ce alayka bi zati dini tarifar yadaka ina jin hankali ka aure mai kula da addini in ka ki zaka tsiyata don aka samu wannan suka zo suka zauna aka yi aure an yi shi bisa yarjejeniya da kuma yaddar kowane bangare namijin ya yarda mace ta yarda kuma zaɓin kowanne to sannan aka zo sai an shaidawa an tara jama'a a ɗaura wannan auren a ijabi da ƙabuli sannan a sa masu shaida su shaida sannan a ba da sadaki sannan kuma a yi biki mata su yi guda su yi kaɗe-kaɗensu wanda shari'a ba ta hana ba kuma kada su yi cuɗanya da maza kar kuma fitsara ta shiga ciki sannan an yi shi yinsa ake na dindindin mutu raba ba a yadda da aure tamfurare ba an yi shi ne don saboda gidan ya zauna lafiya macen ta ji a ranta ta samu gida shi ma ya ji matarsa ce shi isa hatta mafuƙudi in an rasa shi ba a san mutum a arkare mutum aka rasa
to gaban alƙali za a in aka ga masa an nemi wani a rasa an gama bincike ba a gan shi ba dan da alƙali ya yanke cewa wani ya zama hukudi an neme shi an rasa so sai ba matar gaiba ta je ta sai ba ta izini ta je ta yi aure ba an samu shaidu cewa tabbas bayana tun aka ba ta je ta yi aure idan aka gama ɗaurin auren ta gama wanke-wankenta ta gama shirye-shiryenta kaf an je an yi jere a ɗaki sai bayan magariba za a kai ta kawai da la'asar sai tsohon mijin gida wancan auren da biyu babu shi mijinta na da gidansa za ta zamanta shi kenan aurensa dama yana nan in kuma har aka ɗauke ta aka shigar da ita gidan miji bayan an dawo sai kuma miji ya fito na da shikenan ya rasa ta gidan wancan da aka kai na biyu nan za ta zauna wanda shi ra'ayin shi na Umar radiyallahu anhu masana falsafar musulunci sai suka ce abin da sai na Umar yi wannan saboda a samu kwanciyar hankali a gidan aure idan mutum ya bata alƙali ba matarsa gaiba har wani ya aure ta idan aka yanke a shari'a cewa duk ran da ya fito za ta koma gidan wancan to wannan da yake aurenta ba zai ƙara samun kwanciyar hankali ba kullun yana jin tsoron yayi mata wahala sai dinga yana kiwata wa wani sannan kuma zai zame mugun hali domin baya in ya ji daɗin zama da ita ba zai so wancan ya fito ba to da ka sai ka ce in ya fito in dai ta riga ta tare ba za ta zauna a hannun wannan ba sai dai hanya ɗaya idan tsohon mijin da izo i bayyana ya tambaya an ce matarsa ta aurewa ne ya aka ce an je gaban alƙalin ba da shaida in ya koma kotu ya ce bai yarda da wayannan shaidun ba shikenan wancan auren da bi shi ma ya mutu to wannan da shi gida yake samun kwanciyar hankali sai Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma kaga kwanciyar hankali kauna da kuma jin kai to akan sa ake gina zaman aure sannan sai aka raba aiki ita mace ta zauna ta kula da gida ta sa gida ya dinga kanshi ta sa gida ya dinga haske yaran gida su masu nutsuwa masu hankali masu tarbiyya shi ko mai gida ya ba gidan kariya ya je ya samo yasa annabi alaihi salam ya ce dauko kuɗi raba hudu kashi ɗaya sai bawa ka yanta kuma ka san ayar falakata hamal aqaba kuma adraka mal aqaba fakku raqaba ka san muhimmancin yanta bawa duk gabobinsa za su fanci naka gobe alkiyama sai kuma na biyu ila amun fi yawmin zimas gaba yatiman zama qaraba aw miskinan zama taraba shi da miskini shi ma an san alherin ciyar da mabukaci kace to sa kudinka anan shine fuska ta biyu fuska ta uku shine ciyar da sojojin musulunci da hanyoyin da za a yada addinin musulunci amin yawmin illa wa malakani yanzilani ahaduhuma yaqulu allahumma aadi munfiqan khalafa wal akharu yaqulu allahumma aadi mumsikan talafa babu wata rana da garin Allah yake wayewa face sai mala'iku guda biyu sun sauko daya addu'arsa shine ubangiji duk wanda yake ciyarwa ka bashi musaya ma'anar wannan shine ciyarwa ta farilla ci da iyali a kansa ake addu'a ba ciyarwa ta nafila ba ta ci da iyali wadda aka kora mutum in yaki to an yana yin ita ce wannan mala'ikan yake masa addu'a Allah ka bashi musaya musayar Allah kuma ta fita gona ce zaka shuka in ka sa mata kwaya ɗaya sai tafi da zanganniya 7 ko ta zanganniya ta zama tana da kwaya guda 100 to shi Allah ya tashi saka maka sai ya fi haka to al mala'ika kullun har a yanzu wannan addu'ar yake Allahumma aadi munfiqan khalaba gida ya samu kwanciyar hankali a zauna lafiya sannan in an sami wani abu wanda zai iya tada hankali a gidan a kasa fahimta to sai aka ce ayi sulhu fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha
a turan za su yi sulhu tsakanin bangaren mijin da na matar, amma wanda za je su yi sulhun kada wanda igoyi da bayan kan gyara Allah zai sa a yi muwafaka za su sasanta su. Sannan in abin ya kai ya komo wannan bai ba to ba a yadda kai saki ba, mace ta samu kwanciyar hankali ba kawai za a dinga faɗa ta zama kawai da an so ko a cibiɗi kalma. Halali ne amma Allah baya son sa, sai aka ce to kar a sake ta sai in ta yi tsarki, bayan ta yi tsarkin ko ba a kusance ta ba, ko bayan an sake ta kar a ƙara mata, kuma kar a fidda ita daga gidanta. Jarila Allah yahudi su ba da zalika amra, wataƙila shaiɗanin da ya hau kai dan ka san a gidan aure akan samu wata matsala, shine matar gidan ta hau makahon doki, shi ma mai gidan ya kawo makahon doki da ita shi kenan. To na an yi ne dan a samu salama da zaman lafiya na gidan aure. To shi ma abu ne wanda yake mai faɗi, na ɗan ba mu haske wanda za mu gane yadda annaba sai ya kawo yadda ɗan adam zai zauna lafiya. To sai kuma mujtama, shi kuma mujtama rayuwar yau da gobe ita kuma annaba alaihi salamu sai yake cewa taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim kama salil jasadi idza taka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sari wal umma. Al'ummar musulmi mu'mine kamar gangar jiki suke. Gangar jiki ko akwai zumunci, akwai goyen bayan juna, akwai kuma tallafawa juna, kuma sannan kowanne yana kaddara aikin kowanne, ba wanda yake raina wani. Misali a jikin dan adam babu inda ifa alfari da shi irin fuskarsa, ko mace ko namiji, ita ake bayyanawa, ita ce take nuna alamar kyau da sauransu. To wannan fuska a jikin dan adam ba ta yi wa mahallin da bayan gari yake fitowa alfahari, domin shi yana da rana, ita ma tana da rana. To haka ake son zaman al'umma, da mutumin da yake auna gwal ɗanye ya sayar, da mutumin da yake ƙera kuɗi ko amin ɗin yake aiki a yi kuɗi, da mutumin da yake ɗinke-ɗinke, da mutumin da yake kwasar masai ɗaya suke. Kar ka ga mai kwasar masa ya toka toshe an ce kana tsar da yau kana raina shi. Gangar jiki ce, in babu shi a wani lokacin tozarta zaka. Saboda ka inda gangar jiki wata gaba ba ta raina wata, to haka al'umma take zaune, ba wanda zai raina wani ko sana'arsa, akwai wani yana da karamar sana'a wulakanta shi babu. Muddar yana da abun yi, to ɗaya ne daga cikin al'umma, za a girmama shi, a karɓe shi hannu biyu, kuma a sa shi a kowace irin harka. Sannan ita gangar jiki akwai zumunci. Idan mutum ya targade, yanzu ne sai kaluluwa ta fito masa, sai kasa bacci. Saboda ka duk abin da ya samu ɗaya to ya samu sauran al'umma. Dole su taimaka, in na fitarwa ne a fidda shi, in na taimaka masa ne a taimake shi, in na tsamo shi ne a tsamo shi. To sannan sai kuma aka tsara takaful ijtima'i, taimako na zaman tare. Akwai takafulun madi, akwai takafulun ma'anawi. Takafulun madi shine taimako na abin hannu, taimako na abin hannu, cewa makota daga gidanka zuwa gida 40 dama makota ne, daga gidanka hagu gida 40 makota ne, gaban gidanka gida 40 makota ne, bayan gidanka gida 40. Aka ji lisanu sidikin ya rantse, ya kuma rantsewa, sai hankalin sai ta suka ce haba wa hasira man ya rasulullah, ya tabe ya asara waye. Sai ce mallai amalu jaruhu ba wa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrin sa ba ma sharrin yi ba, amma makocin yana ji in wani abu ya taso zai iya cutar sa. Annabi ya rantse so 3, wannan ba shi da imani. Kaga an tsara yanda makotaka za ta zama cikin kwanciyar hankali da yin alkhairi. Ka shiga matsayin da zaka shiga gidan makocinka karfe 3 dare, yayi tafiya wani alguma ya buga masa waya ce naga wani ya shiga gidanka, to so ake ya ji hankalinsa kwance, to imaninka ya cika.
amma in ya ji faduwar gaba ko wani sharrin zai to mutum ba shi da imani. An yi haka mutane al'ummar ta zama cikin kwanciyar hankali. Sannan wani gurin ya ce wallahi la yuminu wallahi la yuminu wallahi la yuminu man bata shab'ana wa jaruhu ja'i'un. Na rantsi da Allah ba shi da imani, na rantsi da Allah ba shi da imani, na rantsi da Allah ba shi da imani wanda ya kwana da koshi makocin sai kwana da yunwa yana sane. To a wannan a yanna musulunci ya tsara babu fallasa, babu cin mutunci, babu gori a duk abin da aka yi wa makoci. Saboda haka makoci an hana tajassusi, ka dinga binciken sirrin mutane. Yanzu kwa na san a garin nan akwai unguwannin da in gari ya waye wani shakiya unguwa zai dauki kuɗi ya ba yaro ya ce zauna ka duba ka ga gidan kowa da safe da aka bude ina suka je, me ya shigo gidan me ya fita, da yamma na da aka gaya mun labarin da abin da ya fara unguwa. Shi yasa za ka ga ana kama mutane ana rike sa ce an karɓi in ka bibiya sai ka tadaddun makota ne suke ba da sirrin makotansu. To musulunci ya kashe wannan, wanda diye kuma ba shi da imani. Rantsuwa su uku annabi alaihi babu tajassusi kun sana babu tahassus shine ka bincika ka ga wani hali wane yake ciki na rashin daɗi in taimake shi ma an hana. Sai dai ka zama mai hankali da lura shine yake ba kaza ruwa da marka. Zaka taimaki makotanka ba tare da sai ka bincika me suke ciki ba. Kai da kanka ake so basirarka ta kai ka dinga gane halin da suke ciki ba shi ka tambaya ba. Wannan shi ake bukata. In wani abu ya taso haka ake. Ina karanta Abdullah ibn al-Muqaffa, wani babban murubuci ne na zamanin Bani al-Abbas. In ya taso daga office yakan zauna a masa shimfiɗa jikin wata katanga. In ya zauna bayan la'asar kafin magariba sai ya tashi a zo a yi zaman fada a gurinsa. Turan nan kawai sai ji an ce mai gidan zai sai da wannan gidan, sai ce ina zama a inuwa gidan in huta zai sai da gidansa, a ce na zama mugun makoci, ai zama na da nake na zama makocinsa. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima, ya san bukata ce ta sa zai sayar. Sai ce nawa aka yi wa gidan kima, aka faɗa sai ce na siya kuma na bar masa ga kuɗin kuma an bashi. Ya ce abinda yake ciki a musulunci ba zai tambaya wace bukata kake da ita kuma ta nawa ce, wannan ma cutatar da makoci. Shi isai gidan kuma ya bar masa da kuɗi, ce na tabbatar tun da ya saka kuɗin a gidan a kasuwa kuɗinsa zai biya masa bukatar sau raka an masa. To da makoci gida yake tsada, da makoci gida yake arha, amma al'umma mai hankali. Wani mawaƙi Laraba yana cewa ya lumuna ne an bi ita bin ruksi manzili ولم يعرفوا جارا هناك ينجس وقلت لهم كفل ملامة فإنما بجيرانها تقل الديار وترخص. suna ta zargina na zabe da na sai da gidana arha, ba su san akwai wani mugun makoci da yake musguna mun ba. Tace ku daina zargina, gida arhasa ko tsadarsa makoci. Wannan musulunci ya tsara don mu samu kwanciyar hankali. To da al'ummar mu akan haka take. Akwai zumunci na makotaka, akwai kiyayewa. In mutum zai wa ɗansa shayi sai tattaro 'ya'yan makota ga baki ɗaya sai ya musu. Akwai mutumin da na sani daga gidan madaki Yola nan inda mana ta yi ya daina fita kasuwa, abin da ya kai har dirimin iya ya kai kurmawa, ba gidan da bai sani ba. Daga haka kuma abin da ya tafi har gabari, ba gidan da bai sani ba. Ko baya tambaya mai halin da ya san gidan da a wannan tsananin damunar in a taimako ne sai an kai musu gero ko an kai musu tsaba ko gari, an ba su abin kadawa kuma an ba su abin wato makamashi. Haka zai ba tambaya yake ba. Akwai gidan da in aka ba su abin tukawar za su samu abin makamashi, za su samu abin kadawa. Akwai gidan da idan aka tashi aka ba su abin tuka za a ba su na kadawar.
amma na makamashi suna da shi, wani kuma ga baki ɗaya. Haka yake har sai an fara mutuwa tuji sannan zai fara fita kasuwa. To da al'umma haka take, duk wanda ya abinci to za a aika gidan makoci a bashi, in sallah ta zo haka za a yi. To wannan musulunci ya tsara ne domin a samu zaman lafiyar mujtama. Sannan kuma an hana mutumin da ya yi kyauta ya kuma zo ya gori. Idan mutum ya yi kyauta yana gori to zai ga ba a buƙatar kyautar tasa, zaman lafiya ba zai yi ba. Sannan an hana girman kai, idan mutum yana girman kai sauran jama'a ba sa ƙaunarsa, amma in ya zama ba shi da girman kai mai tawaru'u to kowa yana da irin wannan shi kenan sai al'umma ta zauna lafiya. Sannan banda rowa, duk abin da Allah ya hore maka na baiwa to kai kokari al'umma ka ci gajiyar wannan baiwar. Sannan kuma an hana yin shari. Annabi alayhi salamu yana cewa ka bada sadaka, kai gudunmawa, ka taimaka wa al'umma. Sai sahabi yake cewa in ban samu ba fa, yace an fi na sani al-akhraka, wanda bai iya wata sana'a ba ka koya masa. Sai ce in na kasa wannan fa, sai ce ta fuku sharraka anin nas yakunu laka sadaka, ka kare sharrin ka ga mutane, baka zagin kowa, baka cin mutuncin kowa, baka cuta kowa da harshen ka, baka cuta mutane da hannu, ba sata, ba ta'addanci, ba komai, to sai Allah baka ladan sadaka. To wannan shi ma kaɗan ne daga irin abin da musulunci ya tsara. Idan aka samu na mutum ɗaya, aka samu na gida, aka samu na mujtama society, to shine zaman lafiya zai zama rumfa, sai ya rufe al'umma. Ko wanda ya taba shi da tsatsan mutum ne, alheri zai yi. Saboda haka abin da zai biyo baya za a girba. Na farko, kowane mutum zai waye gari so yana da tsuwa, zai taimaki kansa, ya rike kansa, ya rike iyalinsa, zai ci da su komai. Na biyu, zai yarda cewa duk sana'ar da yake yi wato wakilci yake. Idan ma'aikacin lantarki ne zai ɗauka wakiltar al'umma yake a ɓangaren lantarki, wanda yake aikin famfo zai ɗauka wakiltar mutane yake a wurin famfo. Idan malamin makaranta ne zai ɗauka wakiltar mutane yake a maganin malamin makaranta. Ɗan sanda zai ɗauka wakiltar mutane yake a gurin ɗan sanda. Soja zai ɗauka wakiltar al'umma yake a gurin soja. Alƙali haka. Saboda haka wannan ya je ya menene magabatansa suka bari na alheri don ya ɗora a kai, sannan ya iya ƙoƙarinsa. Fuska ta hudu, shi kuma wani alheri zai bayar don 'yan bayansa zo su. To da haka Allah ba mu ikon kiyayewa. Na yi a sha ruwan tsuntsaye, Allah ya samu kiyaye. Kuma wannan annabi mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, wannan zai samu ga girmansa, kuma ya ba mu gudunmawa. Duk wanda ya baka gudunmawa wadda ba za ta kare ba, to za ka so shi. Annaba sun ya tsirar da mu daga azabar da ba ta da iyaka, ita ce azabar lahira alaihi salam. Ya kuma jawo mana, ya kai mu cikin ni'ima wacce ba za ta kare ba har abada, ita ce aljanna. Saboda haka ba mu da wanda za mu so sai annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan bayan wannan alherin da ya mana alaihi salamu, kuma kira jiki mai kyau, zuciya tana son wannan. Allah ya ɗanɗasa shi irin yadda bai taɓa ɗanɗasa wani makhluki ba, domin kulikita mubarra'an min kulli aibi ka annaka karkulita kama shashau. Wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibi ka annaka karkulita kama tashau. A wajen kyau haka yake. Sannan mai kyakkyawan hali ana san sa, to babu wanda ya kai annabi su wajen kyakkyawan hali. Mai adalci ana san sa, wanda ya kai annabi su adalci. Sannan mai ƙarfi na jiki ana san sa, an ga yadda annabi alaihi wa rukanu te lallasa shi. An ga kuma sannan jarumi wanda baya gudu ba ja da baya gizo. An gani lokacin da ya je Ta'ifa ko Hunaini, sabai su 10,000 suka tarwatsa, bai fi mutum 7 ba suna rike da shi, suna tare da. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallahu, Allah ya saka da alhairi, Allah ya ƙara malam lafiya, yadda malam ya zo muna lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya, kuma Allah ya ja muna kwanan malam. Ai alfahar ba ta lokaci ba,
za mu gabatar da shehi na malal labaran gwammaja shi ma insha Allah zai zo ya shayar da mu a wannan bagire na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. akarmakallahu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. samu nasara addinin yake ta yaduwa har izuwa yanzu. akan makalla a yau magadan wannan bawan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune annabawa sune malamai, amma a yanzu yanayin da'awa ta malamai tana nema ta sauka daga wannan tsarin. Wasu suna kan wata fahimta da ta ci karo da ta malamai a wannan lokaci, wala Allah daidai ne su ne ba su fahimta ba, wala Allah kuma kuskuren ne fahimtar malaman shine daidai. Amma wajen isar da saƙon da za a raba al'umma da wannan abin, to sai zamto da kaushi. Wani lokacin ma idan malami yana zaune kan kujera yana magana, maganganun da yake amfani da su kan al'umma sai a ga kaman ba malami ba, saboda kaushin lafazan. akaramakallahu wani jan hankali malam zai yi ga magabar annaba a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai malam da ya gama yanzu ina ce Allah ya saka masa da alkhairi. Sai wannan matakan da ya dauka da daukan abu filla su ne wanda ya kamata dama malamai zama su ne. To abu na farko Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo da addini sai da ya fara ba da gaskiya da shi. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih sannan wal mu'minuna kullun amana billah. Wannan imanin zai tafi sai an sami sami'ina wa al'ana ghufranaka. In ba biyayya ba a ji ba kaga ba imani, ba a yi da'a ba imani. Sai ka yi ji kuma ka yi aikin, sannan ko ba za ka ga aikin ba za ka ga kanka ba. Kisa ghufranaka da aiki na da duk ba za su karbe ni ba, kai ne kawai za ka ji kaina. Sannan ilaikal masiru. In an koma sai ya tambayi kowa da lan tazula qadama abdin yawmal qiyamah hatta yusala an arba'i. Na tambayi mutum ransa a ina ya karar da shi, jikinsa a ina ya tsofar da shi, sannan iliminsa wani irin aiki da shi, dukiyarsa ta ina ya samu kuma ta ina ya kashe ta, wanda zai gushe sai an masa wannan. To addini wanda ya zo ya same shi a sama taka, to ba shi da kima a gurinsa. Duk abin da zai iya kawo addinin karan tsaye zai iya yi, amma wanda addinin ya dame shi to dole ya dinga rarashi, yana bi a hankali kamar yadda wanda ya zo da addinin alayhi salam ya yi haka zai. Amma babbar matsalar wannan zamanin as-sahwal islamiyya, wayewa da farkawa ta musulmi, hatsarinta guda ɗaya ne, masu yin karatu a littafi ba a hannun malamai ba. Duk wanda zai karatu a littafi da shi da mai karatun jarida ɗaya ne yayi, amma ya zauna gurin malamai su nakalta masa me makasudin kaza me makasudin kaza. Dan mutum ya rubuta littafi, makasudin mai littafi daban, kai ko mai karatu ba dole bane ya zama fahimtar ka ta zama daidai da shi. Amma in mai ilimi ne ya karɓo fahimtar mai littafin kuma ya koya maka, kai kuma ka koya wani, to ba za a sauka da kan ka'ida ba. Wannan shine ya dame mu a yanzu. Kufi yawan mutane a littafi suke karanta, ba su da malaman da za su nusar da su ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. In zaka karatu gurin malami abu biyu zaka koya.
zaka samu fahimta ta gaskiya kuma zaka samu ladabi amma ba malami fahimta ba za ta zama daidai ba kuma ba za a samu ladabi ba mutum tashi na faɗar magana kan annabi sama ga dangatsa sai kaga san ba malami bane wata kalmomin su kalmomin da waɗansu suke faɗa kan annabi alaihi salam in gaban alkali za a kai su shaida ta tsaya sai yake musu hukuncin kisa dan ya wuce a yi masa abin da mutane suke kuma wai malami ne ana tsowa ana ziga shi amma kai mutane yake yabaro to abin da malami ya faɗa a je a yi karatu shine mafita amma ba kan mutum kawai zai zama inna radada kawai da inda aka kada shi ya zama kudan garke ya zama imma'atu in an yi kirki ya yi kirki in aka yi rashin kirki ya rashin kirki in ba a fahimta ba shi kenan kofi yawan mutane a yanzu addini sheka aka mai da shi ya mata shimfiɗa lubulubulu so ake ta inuwa a yi ta sharɓar daɗi wannan shi ne ke gaban mutane a yau amma addini ya zama ya damu mutane so ake a isar da saƙonsa ya shiga ai dole sai mutum ya bi hanyoyin da annabi alaihi salatu wassalamu da magabata na musulunci suka bi to sannan ne za a iya isar da sakon musulunci je inda ake so wannan ne abin da zan iya cewa kenan wanda yake da wannan abin shi ya kamata ya lura cewa Allah zai tambaye shi wannan addinin amana ce annabi sun yayi sasa bi zakal khalqa linan wa shiddata ya ba hankali wanda suka ki suka tsaya to an amfani da takobi an yi maganin su domin shi addinin bana bunyatul islami ne min azamil buna to hadi bi aswari min albidi wal qara gine da aka yi masa katanga da takubba da masu duk wanda aka yi ba in yazo ya kawo wasa za a yi ba shi kuma suka kare daraja annabi alaihi wasallam domin la yaslimu sharafu rafi'u min al'azab hatta yuraqa ala jawanibihi damu to sannan da filmin fadudi ka san yayi wata magana yana cewa malamai akwai malamin jama'a wanda so yake dadadawa al'umma duk abinda zai kawo al'umma za su bi shi ce shi malami ne to zai yi to ma wannan mahayinci ne sannan akwai dokin imru'ul qais mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a zai ce gaskiya daidai ce kuma ya ce ƙarya ma daidai ce dama malami bane malam waka sunansa to wanda suna nan da yawa suna ta irin wannan sannan akwai malam fada so akwai ko ulama sunnati ansarur rahman sunan ba ruwan su kamar qur'ani suke ba sa lalashin kowa za su faɗa maka gaskiya ko ka karba kai ta shafa amma ba zancen kaushi ko zagi ko wata da'awani na isa kaza ba a yin wannan shine abin da nake jan hankali mu lura yanayin yadda malamai suka karkasu wanda suke kan haƙidar da za ta tsora mutane akan abin da annabi alaihi salam ya zo da shi to su ne na gaskiya amma sauran ba kan gaskiya suke ba son zuciya ne sai dai fatan Allah madaukakin sarki ya shirye mu kuma ya yashe mu zamiya kuma a koma makaranta kuma ai karatu a gurin ahalin karatu wannan shine zai fidda mu musamman mun zo zamanin da futihal yawan mai radami ya juje ma juje hakaza ta kawai ya labarai ke ta jeho shari ake ta jeho shari sannan malamai sukan tafi akai sai ta kawo sharhe kaga cewa bai kamata a ce malamin musulunci ne ke kwarewa musulunci baya ba da abinda annabi ya zo da shi gina sai kafirai na kasashen duniya su zo su yi azanci kuma sai a ce wani azancin wai za a aje magana annabi suna dauki azanci a kansu za a tafi wannan an yi haka ba a kyauta ba amma ikhlasi ake so ai saboda Allah a ce shi Usman ibn Fodi ta gamo daula bi rahmati kullun ya fito makarantarsa akwai kofar sauran da aka ce in ya tsaya sai Maman Bello ya dauka mutuwa ko motsi baya gari ko kifta dan ne tambaye shi shehu meye wannan sai ce na fito da niyyar zan yi saboda Allah amma na zo nan nakan yi kokari dukkan kiyanin jikina ya karɓi cewa dan Allah zan yi shine kake ganin jikina ya tsaya cik na yadda duk abin da zan je in yi ba zan sofa na san zuciya ba sannan nake fita to ita ce hanyar da za a tsira wanda ta addini zai kai inda ake so a je
amma da son zuciya babu abin da zai kafu annaba sun tsayawar da babu son zuciya alayhi salatu wasallam sabai suka mara masa ba fa son zuciya alayhi wasallam ruwanullah alayhi da shi musulunci ya ci gaba kuma har yau har gobe la yuslihu hadhihi al-umma illa bima salwa bihi awwaluha na ƙarshe ba za su gyara ba sai abin da ya gyara na farko kaga sai an samu wannan abin da suka yi ware tsantseni da suka zama suna da shi wannan shi zai taimaka mana to sai a samu akai inda ake so Allah ya shirye mu Allah ya shirye mu Allah ya shirye mu Allah ya shirye mu kuma daga cikin magana da malam ya faɗa ana so in ja hankalin masu shirye irin wannan wato a daina barin abun haka a buɗe kamar yadda ya faɗi cewa matsaloli sun shigo cikin al'umma sun shigo gidaje na rukuni na addini kuma sun shigo cikin gidaje na zama abubuwa sun rikice sun lalace to a dinga ɗaukan wata mas'ala sai a ba malami sai zo ya yanyana ta sai fidda mutane daga cikin kangi wata ma a ba wani sai zo ya fidda mutane daga cikin kangi kuma wani abin aka sai a dinga tattara shi sai ya zama ana rubutawa saboda 'yan baya da kuma wanda suke nan ɗin ma a yanzu don sai an yi wa mutane tanadi na wannan ƙalubalen da muke ciki domin teku ce ta ɓarki sai an tashi tsaye kafin a iya shawo kan wannan abu to sai da irin wa'annan abubuwan aka yin Allah yadda za a iya shawo kan abin da wani abin da ake irin wannan aka zauna cikin minti 10-20 aka yi magana sai ka ga wani abin da mutum zai je ya karatu sai shekara 20 bai wannan ba saboda haka akwai bukata a samar da irin wayannan abubuwan ko kuma haska mutane littattafai da za su je su karanta su je su bi da kuma inda za je su ga malamai na gari su bi su don su koyi wannan abu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akarmakallahu Allah ya saka ma da alkhairi yadda malai ya zo mana lafiya Allah ya kai malan gida lafiya Allah ya kara malan lafiya mallan Allah ya ja mana kwananka alfarma sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye gabanka da bayanka alfarma sai na rasulullahi Allah ya kiyaye hanya malam Allah ya kai ka gida lafiya alfarma sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cire salafi ko da